Ai bibi me faru ne? Na ruwanka. Ha. Ban gane na ruwana ba. Na ka zo kana fishiya ba zan tambaya. Yaran nan. Dan Allah ku yaran nan. Me faru? Tare muka yi firamare da shi. Waye da? Tare muka yi firamare da shi muka yi wasan ƙasa da yaron nan. Me faru to ne? Ko ne yaro ne ni ba gane wani yaro bane. Waye dallami. Kawai gaure mu bari. Goyi da na je siyan abu na tsaya bakin muru. Kawai ya mare mu. Ha. Ya zama da shi dole ma haka. Kai ba yanzu kana faran mu. Duban da muke da yaran nan. Amma yaran nan dariya suke mu. Sun ga soja za a yi ba su yi dariya ba. Maza suka gani sun gane ba ɗaya. Kai haƙuri gida. Kai haƙuri kakan kai haƙuri ka bari komai ya wuce kai haƙuri. Ha kawai zan jira wata Ramadan ta zuta. Me za ka yi kai haƙuri kan kawai. Ka haƙura kawai ana ba ka Ba zan haƙura ba. Har kawai zan jira wata Ramadan ta zuta. Yana yi sallan dare an kore shi a aikin soja. Cha'e! A kore shi kuma? Haba. Kai haƙuri ma. Kai haƙuri. Kai shirin ka haƙura. Ya haƙuri.